idan an binne mamaci manzon Allah yakan tsaya akan kabarinsa ya dade yana roƙa masa gafara gwargwadon tsawon lokacin da zaka yanka raƙumi ka fede ka kyautar da nama kai kasafin nama kaga kenan awa daya ko awa daya da rabi manzon Allah ke tsayawa akan kabarin mutum idan an binne shi yana roƙa masa gafara to wannan kuma shine abin da ya dace da sunna idan an je makabarta kar wani ya zo yana cewa ku karanta kul huwallahu uku ga walidanmu da garja'akum dal ilafi alam nasrah da inna anzalallahu a'a abinda zai ce wa mutane bayan an binne in shi babba ne malami ne sai ya ce istaghfiru li akikum was'alu lahu at-tasbita fa innahu al-ana yus'al ku roƙa wa dan uwan ku gafara ku roki Allah ya tabbatar da harshen sa dan yanzu haka za a fara masa tambaya abinda manzon Allah yake nan shine malamin kowa bai ce ku karanto kaza ba sai ku roƙa masa gafara kowa yayi manzon Allah yana yi da kansa kuma saura kowa na yi da kansa wanda ya riga gama ya tafi wanda ya gaje tafi wani ya minti 10 ya tafi wani ya 15 wanda ya ce zai minti 30 ko 40 kada ka hana shi sunnar annabi ke rayawa istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al ba maganar laqad ja'akum dalilafi ba maganar ya latifu 129 istaghfiru li akikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al haka manzo Allah ya faɗa